to zan yi bayani domin duk jama'a su gane coronavirus maskila ce, sannan kuma tsohuwa da ta daɗe tana yawo ƙasar duniya. Da ta je ƙasar can da ta sauka China mutum 70 suka kai kiyama, ta zo America mutum 50 suka kai kiyama, sai ga ta a India nan ma mutum 20 nan ta ɗiba, sai ta koma can ƙasar Italy nan ko ba a bayani, kowa zai da ɗan wuya sai ka ce tsoho da rama kilo. To jama'a zan yi bayani dan Allah yanzu za ka yi atishawa ka sa ɗin ma ka toje tun kafin jama'a su ɗiba. Ni ina nan a gefe, idan za ka ku gaisa da mutum su miƙa mai dungu ku gaisa. Wajen gaisuwa in dai kaga hannun ya abu nan to kai ma dungu za ka ba tun kafin ka wuce kiyama. Yanzu idan za ka san abinci a wajen kari in kafi a ce ɗan samu ruwa ka ɗaure ka sa ɗan sabulu ka wanke hannu in ka so ka yi a nan. Ni iyaka nan ma ya ishe ku ko dai ku kiyaye tsohuwa ta mulkula ita ce kan biya ce. In ji ɗan dolan gari da na gidan ba da mafi ɗan amana idan ka aje shi kamar na taurin na.